su ragu. Tunda shinkafar nan dai ba ta yi shekara ɗaya ba ta. To shinkafar ba ta yi wata ɗaya ba ma a gidan wani. Misali. In ƴaƴanka 10 ne kana da ƴan uwa, wani sai ka bashi kwano 2, wani ka bashi kwano 5. Kuma abin da yawancin mutanenmu ba su gane ba, capacity su da inda musamman ƴan kallo suke kallon su wane ne. So sai na lura wannan abin ya jawo da yawa su kansu ƴan Kannywood din ba su san irin matsayin da Allah ya yi musu a idan masu kallo ba. Su ƴan kallo suna ganin waɗannan mutanen da suke gani a fim ai masu kuɗi ne, ai masu gaza. Su da kansu za su iya raba tireloli na shinkafa. Sai suka ga an zo ana ba su shinkafa kuma ana ɗaukar su hoto ana bidiyo suna sun gode. Ali, so menene kake ganin mafita? To bari in faɗa maka masifar da yake faruwa abin da yasa ne rubutu. Akwai productions da muka yi da yawa da wasu artists. Wanda they are the most finest artists da muke da su a Kannywood. Acto brand ne. Brand ne. Daga lokacin da ka ɗauke shi ka ɗora shi a wani lissafin da zai darajarsa za ta sauka. Ka san fina-finai nawa ne za su shiga masifa kuwa? Akwai wadda da yake kallonsa a matsayin mutumin da as a role model. Kawai sai je tsaya aka ba shi naira 50,000 ko 100,000. Aka ɗauki buhun shinkafa a bar shi 10 ma. Aka ba shi. Buhun shinkafa 10. Billahu wal azimu, most of the artists da suka je gurin suna da YouTube, akwai wadda zai iya kyautan buhun shinkafa 20. Shin haka za mu ci gaba? Haka za mu ci gaba duk shekara sai an ga fuskokinmu a wajen raba shinkafa ko raba taliya ko raba wani abu duk inda za ka gan mu. Duk da dai wannan general problem ne na musamman arewacin ƙasar nan, amma bai kamata a ce. Gaskiya ba general problem ba ne. Kamar yanzu ka ce talaka, shi kullum tunanin shi me za a ba shi, me zai samu. To Haji Ali dan Kannywood ba talaka ba ne. Gaskiya. Let me break it down. Yanzu ni ina da YouTube. YouTube nan da nake da shi akalla a kasar idan na yi production zai raga bani $1,000, $1,800, $1,500. Duk wata. Idan na yi 13 episode din nan, a bar shi iya YouTube zan yi mu'amala da ita. Kamfanoni nawa ne suke ɗaukar talla su ba mu masaka a cikin fina-finai? Kayan ka duba, kai kayan magana irin yawan mutanen da suke cikin Kannywood matasa. Mostly kamar kai producer ko director kai ne kake iya producing. Wayanda suke producing din a kaso 100 na Kannywood ba su kaso 5 ba ko 10. Sauran duk crew ne. Akwai mutanen da in na gansu sun je sun tsaya sun karɓi shinkafa, billahi lazi ni zan fara yin addu'an Allah ya albarka abin da aka yi. Ai ka gane, we are not talking about raba shinkafa ba daidai bane. Raba shinkafa abu ne mai kyau. Tallafawa mutane ne abu ne da ya kamata a yaba. Za a iya yin shi cikin sirri. Ina yaba wa Nuhu Abdullahi da ya ɗauko shinkafa ya kawo, Allah Ubangiji ya saka mishi da alheri. Wakilin shinkafa. Amma abin da muke faɗi shine idan ka zo raban shinkafa, shin ya kamata kuma ka ɗauki industirin da ya ɗauke kai inda zaka ka cusa shi a cikin rami? Bai kamata. Ya kamata jarumai da colleagues ɗinka ne da kuka yi gwagwarmaya tare da